Bayan faɗan sakamakon zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso, yayin da rigima take ƙoƙarin barkewa a ƙaramar hukumar Kumbotso, yayin da aka ce Abba Gida ya lashe zaben da yake ƙarƙashin hukumar Kumbotso. Sauraro kafin mu ci gaba da bibiyan mu ko kuma ta ku da subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Wannan lokaci za mu sako muka taniya da hayaniya da ake yi da mutane da suke sadaka sun fara celebration, wato mutanen Abba Gida yayin da Abba Gida ya lashe zaben yayi wa gawuna dukan kawo ka a ƙaramar hukumar Kumbotso. Lokaci wato mutanen APC, mutanen da suke tafiyar gawuna sun nuna lalle su basu yarda da wannan zabe da aka yi kada ba, basu yarda da shi ba. A bisa zaben suna zargin kamar an yi over voting saboda sun ga abin ya fi karfin su, sun yi zuciya, sun fusata, suna kokarin tarwatsa guri. Lokaci yan APC suke ganin kamar sun yi rinjaye a kai, sun taho suna an zo a ce banza bata samu ba, sun taho su ma suna nasu celebration din. A yanzu ne za mu ƙara ɗora muku ci gaba da abin da suke ci gaba da yi. Sun ba ku taliya, Kanawa yanci ya bu taliya, sun saya musu mun girma taliya. Taliya ba ta zaɓe, taliya ba ta zaɓe, taliya ba ta zaɓe, taliya ba ta zaɓe. Abba ne gwamnan gobe, Abba ne gwamnan gobe, kai ku gama lokacin canji gashi ya taho. Hukun ba mu taliya sai mun kada tsintsiya. Shekarun su takwas suka cuci mutan Kano ba mu yafe ba. Taliya ba ta zaɓe. Mu Kanawa alƙawarin da muka yi ba mata amana ba. Taliya ba ta zaɓe. Ɗan gida ne ke magana ba wai agola da baki ba. Taliya ba ta zaɓe. Gaya musu Abba ne gwamnan gobe, Abba ne gwamnan gobe. Mai guri ya zo mai tabarma na ɗaya maza ka yi waje. Taliya ba ta zaɓe. Abba ne gwamna a Kano, kyale batun wani mai saje. Taliya ba ta zaɓe. Kuma gaskiya ɗaya sai magana a fito a yi ba ma san lauje. Taliya ba ta zaɓe. Abba ne gwamnan gobe, Abba ne gwamnan gobe. Gaya musu taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Ina matasan ne ku gwada musu taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Ina iyaye mata kun san taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Mu Kanawa ne ku gaya musu taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Kawai ku fito a buga ƙuri'a yanci kadai ita ce zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Malam Abba ne gwamnan gobe, Abba ne gwamnan gobe. Ran 18 ga wata insha Allahu mun cinye zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Gwamnatin Saharan bai kwaba ga ruwa yayo caɓe.